Tabbas abin da Ali Nuhu ya wa Adam A. Zango a wajen fati ya ba da mamaki. A yanzu haka dai bayan wannan bidiyo ya fita a cikin kafafen sada zumunta, za ku ga yadda Ali Nuhu yake faman wawwatsa kuɗi a wajen shagalin bikin Adam A. Zango. A yanzu haka dai babu abin da yake faman trending a cikin social media face batun abin da Ali Nuhu ya wa Adam A. Zango a wajen dinar bikin nasa, wanda sanin kanku ne dai a wannan lokacin ne dai ko kuma ce a kwanan nan labari ya fita na cewa Adam A. Zango ya yi auren sirri, wanda ya auri jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood mai suna Umaima. Umaima dai sanin kanku ne tana shirin fim ɗin garwashi wanda duniya ta shaida. Umaima babu wanda ta fara aikin komedi da shi face ɗan auta, domin ɗan auta sun jima suna komedi sama da shekara 5 har ta shigo Kannywood ta fara mu'amala da manya a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai gashi kwatsam labari ya fita Adam A. Zango ya aure ta. A yanzu dai za mu kawo maka wani cikakken faifan bidiyo wanda kai kanka idan ka kalli wannan bidiyo tabbas abin zai baka mamaki matuƙa, bisa yanda Ali Nuhu yayi namijin kokari, bisa yanda a wajen bikin Adam A. Zango wajen dina za ku ga yanda yake liƙa maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda wasu ke bayyana cewa ma ya ware daloli wanda ba ma a san adadi ba ya watsa a wajen dinar na bikin Adam A. Zango, wanda sanin kanku ne dai Adam A. Zango shine babban abokin Ali Nuhu tun daga shekara ta 2020. Adam A. Zango aboki ne ga Ali Nuhu, wanda sanin kanku ne tun daga lokacin da Adam A. Zango ya shigo cikin masana'antar Kano shekara 10 da suka wuce. Ba shi wani babban aboki face Ali Nuhu, wanda hakan ne sa Ali Nuhu ya nuna wa Adam A. Zango kara, ya mai abin da gaskiya ba kowane ma aboki bane fa zai iya yi wa abokinsa. Kafin nan dai kan maka wannan cikakken faifan bidiyo makalla da mu da ku gabaki daya, ga muna ga roƙonka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka na farko tashar Labarai TV, ga muna ga roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe, sannan sai ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don samun zafafan ayyukan namu da dimdimin su da zarar mun dora. Masu kallon da masu sauraron mu dai barkan mu da warhaka, kuma barkan mu da jimirin sace kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu. Mun dawo a yanzu haka dai za mu kawo maka wannan cikakken faifan bidiyo wanda yake yawo a cikin shafin na sada zumunta, wanda za ku ga yanda Ali Nuhu yake nuna namijin kokari, wanda yake nuna kishi a wajen abokin nasa watakan Adam A. Zango, wanda sanin kanku ne dai Ali Nuhu shine babban shine abokin Adam A. Zango a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda hakan ne yasa ya nuna kara a wajen wannan dina wajen gudanar da shagali na farin ciki da kuma walwala kan wannan lamari na bikin na Adam A. Zango. Ba tare da ɓata lokaci ba dai ga wannan rahoto za mu kawo maka, za mu tsaya mu kalli wannan bidiyo tare da ku domin mu ma kanmu mu ƙara fahimtar wasu abubuwa to dai a cikin wannan lamari na biki na Adam A. Zango, wanda duk da dai Adam A. Zango auren sirri a cikin masana'antar ta Kannywood baya so kowa ya sani, amma ta dole saboda yanda ya zama celebrity da kuma ɗaukaka, hakan ne yasa al'umma suka san wannan